asusu. Kai jama'a ko babu mutane ne ga hula za ta kashe yaro. Zuwa za ka salamu alaikum kuma mun zo gari. Ka gane ai. Da wata hular ka ka ce murfin rabu. Mutanen garejin ko ba ku nan ne? Wai za ku ba mu ko kuma kuma ba ku ba mu? To in ba ku ba mu kuma tun kun ci uban ubanku. Kai wanda ya ce bai san ganin ka bai gidi. Wanda ya ce bai san ganin mu bulbudin ka gane ai. Bulbudin ka gane. Kai na ba ku yi kwallon gori ba. Kai kayi rawar kango uwa ka. Kai? Ka zo na yi rawar kango uwa yi. Bare ba kuwa, kango uwa ka yi shi a yi. Ba ta yi. Kango uwa ka nake. A to ka zo kango uwa ka yi. Kango uwa ka. To. A duniya. Iza ya fitar da komai a gurin. Gaskiya ne Iza. A lahira aka fanke a shawarma. A lahira aka fanke a shawarma lahira can babu gidan bire. Kai ina ruwanka? Da wata kanka kamar sabon asusu ne. Malam na buta. Malam na buta. A siya mana ko mu bata. Kun ga karɓi Ya kirka giyar. mutunci a kuwa mutane.